yi rawa don juya aure na soyayya. Allahu ya shirya gaida ke amarya, ango kai ne warin amarya. Ayya rusa ayya nisa, mabarur alaikum wal nasir lango. Ai ga amarya ga ango sun fito kuna gani, sun shiga ta ban girma, sun ke ne a shiga ta alfarma, sun kura bayani babban ango da babbar amarya. Allah ne ya baki ai soyayya ruwan zuma, amarya ki an sama ki ba ango nama da zobo a sama, karki masa rigima ku yi zama lumana babbar amarya. Musa Gwanjale haileni Gwanjale mai waƙar mata ne, Musa Gwanjale lere amarya. Aiwa ai ai zo mu zauna, ai zo mu saba, amarya kar ku saba, ku zaman amana, ai kun yo zama na kauna a cikin limana. Kun ji yan uwa ango da amarya, Allah ya yarda Allah ya yarje Allah ya lamunce ga ya aure. Hai ango aiki masa kwalliya, ai ki fesa turare, amarya sai ki lalle, ai sannan ki taliya, ai kisa har da kazale furci mai daɗi babbar amarya. Ai aiwa amarya amarya amarya, aiwa arin ango amarya, Allah ya yarda. Aiwa yana cikin kunci ki kokari kuma rabbi zai yaye, ayin yayi hawaye ki za ki shanye, ki sa yayi dariya karki tawaye babbar amarya. Allahu ya yarda Allahu ya yarda Allahu ya yarda, masu nema na ga kwanan bana 081 44 nan bana 37 nan bana 40 a nan bana 89 a nan bana. Musa Isa dan Gwanja ke gai da amarya. Hayya kai saka mini saki mana.